aminci, zauren aminci, zauren aminci muna mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu jinmu da masu ganinmu muna muku maraba da ƙara kasancewa tare a wannan tasha tamu mai albarka mai suna zauren aminci, wanda zaure ne da yake tattaunawa da manya-manyan malamai da masu baiwa daban-daban, kuma zaure ne da zai dinga kawo ilimammuka wanda jama'a za su dinga karuwa da shi suna amfana. Zaure ne kuma da zai dinga gyarawa al'umma zamantakewarsu ta aure da kuma haɗa auratayya. Zaure ne kuma da zai dinga kawo muku magunguna waɗanda za ku dinga karuwa da su, ko ku haɗa da kanku ko ku zo ku karɓe su a gare mu waɗanda suke a haɗe kuma a shirye. A wannan karan muna tare da babban malami Malam Daihuru Kura, wanda muka gayyato shi cikin wannan zaure domin ya zo shi ma mu ji daga bakinsa ya bayyana mana irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Za mu tattauna akan al'amura da suka shafi hisabi da ramli, wanda mutane sun daɗe suna so mu shiga wannan fage domin mun kwaɗaita musu irin yadda za mu bayyana musu wannan ilimi, mu kuma ƙara haskaka musu abubuwan da yake cikinsa da ba su san da su ba. Malam, muna maka maraba da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji daɗi, ne murna ne farin ciki da har Allah ya nuna mana wannan rana ta ranar Juma'a da malamina ya gayyace ni akan ina kallo na akan wata baiwa da Allah ya bani, yake so abin da ya danganci hisabi. To mutane suna kallon mu kuma suna jin mu, suna ganin mu, idan mun yi kuskure a yafe mana. Ne ya kamata, tunda mu almajirai ne, ban yi karatu ba mu san hisabi ba, amma dai muna koya. To mai gidana ya gayyace ni babu yanda zan yi, har ga Allah na yi kokari. Ai wannan fagen naku ne wala. To babu yanda zan da shi, saboda haka abin da nake wa Allah godiya kenan, da har Allah ya mun wata baiwa da har mai gidana yake kallo da ita. Almajirin ka ne wala. To malam, akan me kake mun tambaya? Malam, wannan zaure yana so ya ji daga gare ka yaya bambancin hisabi yake da ramli, kuma yaya matsayinsu yake tun daga asali, ya kuma tushen abin wayya yake ma malam. To ni abin da zan ce, ni sai in ga da kai mun tambayan bambancin hisabi da ramli, ni sai in ga bai kamata ma kai mun tambaya. Ai malam, muna tare da masu sauraro ne. To hisabi da ramli, ai hisabi ai ba shi da haɗi. Gaskiya ne ba. Domin hisabi wasu ne kallon malamin hisabi, su ne kallon kamar ɗan duba. Yauwa malam, gaskiya ne. Kuma malamin hisabi ba ɗan duba ba ne. Amma idan tafiya ta yi tafiya, akwai gurin da mutane suke wannan kallon, saboda haka su ma ba su yi laifi. Gaskiya ne. To kuma malam, akwai wani abu game da masu yi mana irin wannan kallo da tunani. Akwai wani bawan Allah nan da ya zo zaure na, mun zauna muna tattaunawa da shi, yake mun bayani akan ai muna harkar duba da kaza da kaza da kaza. Na ce masa to ai shi yanzu kamar wannan abu ilimi ne. To bayan haka kuma abu ne da kai kanka kana shiga cikinsa. To malam, ka san misalin da na bashi? Na ce masa to wai yau malam muna wace rana ne? Sai ya ce ina ga ranar talata ne yanzu. Ya ce yau ranar talata. Na ce masa yau nawa ga wata? Ya gaya min. Na ce yau wannan watan da muke ciki mai kwana nawa ne? Ya gaya min. Na ce a kwana nawa zai kare, ranar yaushe zai kare. Malam sai ya buɗe kalanda
to kaga ya tafi hisabi. Kaga shi fahimtarsa kenan. Saboda haka babiyan da za ka yi da shi. To kaga ai da ya buɗe kalandar nan mala ai ya shiga hisabi. Ya shiga hisabi. To ai kaga shi hisabi. Ai abu guda biyu. Na'am mala. Na farko idan ka kalli hisabi tarihi. Gaskiya ne. Kuma tarihin nan nawa na shugabanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam za a iya ba mu wannan tarihi. To duk da dai ka sani akan abin da ban kai ba. Lalle kake so ka cusa ni. Ita baiwa ai mala. Iyayenmu da kakanninmu da Allah ya mun afuwa. Gaskiya ne. Zan yi karambani. Abin da yasa na ce zan yi karambani. Na'am mala. Hisabi da ka ganshi. Na'am. Wani ilimi ne wanda yake kamar likita. Gaskiya ne. Domin za ka ga likitoci. Na'am. Wannan kai ya karanta, wannan kirji karanta, wannan ciki karanta, wannan kafa ya karanta. Na'am mala. Kuma za ka ga ya ɗibi shekaru ina yi bai ƙure ba. Gaskiya. To haka hisabi yake. Domin a ɗan takaice, mu faro daga farko. Na'am mala. Shi hisabi in dai ka yadda da matarka yau ‘yar uwarka ko wa ko ya ko ƙanwa ko uwa mijinta ya rasu, ka yadda da ta kaba. Na'am mala. Ka yadda da ta kaba, to wannan zaman na bauta da ake. Na'am. To wannan shi ma dole ka yadda da shi. Dole ne. Domin dalili shi ma ta kaba ce. Na'am mala. Ta me? Ta shugabanmu. Sallallahu alaihi wasallam. Domin shi kaga ya zo ranar Litinin. Wannan haka yake. Ya koma ranar Litinin. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga su kuma malamai na da, domin yanzu idan ma mutum ya ce bai yarda da hisabi ba. Ai akwai hisabi wanda ya taso ya ga iyayensa suna yi. Wanne kenan malam? Alhamdulillah. Hisabin da ya taso ya ga iyayensa da kakanninsa suna yi. Yau idan ka tsaya kai zai ga idan yau aka ce damuna bazara ta kama. A wasu 'ya'yan itatuwa kawai wani zai ce ma yau bazara ta kama ta ne. Kaga ai shi ma hisabi. Shi ma hisabi. Ba gaba. Kuma za ka ga yau yanzu idan kamar mu da muke ɓangaren da eka ko kuma noma. Kaga idan ka kalli noma, ci gaba yana kawowa ana yin wasu abubuwan da ana fice ka'idar lokacinsu. Kaga shi ma hisabi. Domin a da duk lokacin da aka ce bazara ta kama za ka ga iyaye da kakanni suna ta sharar gona ƙone waye. Saboda ai su suna lissafi, to shi ma hisabi lissafi ne, likitanci ma shi ma lissafi. Wannan haka yake. To saboda haka shi wancan tarihin da na gaya ma, kaga shi fiyayyen halitta kamar yadda na gaya ma ya zo ranar Litinin da malamai suka faɗa ya koma ranar Litinin. To sai malamai na bayan Allah na da. Na'am. Malamai. Wannan Allah ya hayar da su. Gaskiya ne. Sai suka ga to me za su yi? Dan su dinga tunawa da waccan ranar. Sai aka kirkiri hisabi. Ya zo Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Ni ne malamai suke cewa Juma'a. To Allah ya saka da alkhairi. Malam mun gode. Za mu tafi dan hutu na kankanin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya malam. Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'abota hankali da tunani. Waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa ilhama, ƙabuli, Ubangiji, ya min kashafi da baiwarsa. Karantawa da warkarwa ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri,
gyara ƙaunarku, kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bauta wa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata, bisa ga waɗanda suka yi imani da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karbuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, ku san lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare, don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari. Saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwarku, zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'irar. Ummati Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku kasance da ni a kowane manhaja. Ina nan tare da ku, Al-Musaddiq, zauren aminci, insha Allah.